Sunala Bello, Mohamed Bello. Kuma ni ne mai kamfanin Nolan Concept. The producer ne, director, actor, scriptwriter. Da dai kusan komai ma a fim kawai ni ne kawai. Gaskiya dole ne na confessing ko ba gaskiya bane. Wannan video da na gani na zifi ya bani mamaki kwarai domin for the first time kenan ainihin tarihi na irin artist din da muke da su har su yi kokarin yin irin wannan videos of local artist din su yi kokarin irin wannan video ban taba gani ba gaskiya. Saboda haka abubuwan sun ban mamaki kuma gaskiya na ji daɗi sosai domin na san cewa an taka matakin ci gaba kuma na san za a ci gaban Allah. Akwai kuma wata waka a cikin album din da ake kira Abubo Abubo Ban Suwe wanda suka yi da shi Nazifi ya featuring Dr. Smith. Wannan wakan gaskiya is a bomb. Na ji daɗin wannan wakan domin ta blowing mind dina, na ji daɗi. Mind blower ne sosai saboda concept din inda aka yi wakan da tsarin wakar, fasalin wakar, costumes din da aka yi using choice of location, directors, lights, waye, kai, everything dai akan wakan kawai is superb. No comment, no comment. So ba abin da zan ce sai dai in ce kawai Allah ya taimaka kawai.